To fa yanzu wani babban malamin addini ya fito ya yi bayani filla-filla akan wannan sabuwar ƙungiya wadda ta bayyana a jihar Sokoto mai suna Lakurawa. Shi dai wannan malamin addini ya bara tarihin wa'innan 'yan ta'adda tun daga farkonsu har ƙarke, inda ya ce wa'innan mutanen lokacin da suka bulla a ƙauyukun da yake sun zo a matsayin masu addini ne, sun nuna cewar su suna ƙaunar Allah da manzon Allah, sannan kuma suka kira a bi uwa a bi uba, sannan kuma suka kira a zauna lafiya. To amma fa babban matsalar da ke kwai lokacin da suka shigo wannan garin nasu sun ce ma 'yan mangan garin lalle su aje bindigoginsu, sannan kuma su aje makamansu, sannan sojoji ma su aje bindigogi, 'yan sanda su aje bindigogi, inda suke faɗa da gwamnati a farkon tafiyansu, inda idan suka shigo gari kuma suka tadda limamin juma'a idan ya iya larabci yadda ya kamata za su bar shi ya ci gaba da jagorancin sallah. Idan kuma bai iya limanci yanda ya kamata ba ko kuma bai iya larabci yanda ya kamata ba, za su sauke wannan limamin, inda za su umarce shi ya koma makaranta ya ci gaba da karatu. Daga nan kuma a cikinsu za su ɗauki wani su naɗa shi a limanci a wannan gari. Idan mutanen garin sun yarda da abin da suka yanke hukunci, shikenan ba za su yaƙi wa'innan mutanen garin ba. Idan kuma mutanen garin nan suka yi taurin kai ko kuma suka nuna jayayya, za su yaƙi wannan mutanen gari gaba ɗaya, su kashe wannan garin, sannan su kafa tutocinsu su ci gaba da zama a wannan wuri. Haka dai wannan 'yan ta'adda suke yi. Idan suka same ka da wandonka na jan ƙasa, za su yi maka faɗa su ce ka dawo da shi ya daina jan ƙasa. Sannan kuma idan suka samu ka aske gemu, shi ma za su yi ma faɗa lalle ya kamata ka bar gemu. Sannan idan suka duba wayarka akwai waka, za su karɓi wayar su goge waƙoƙin, sannan su mayar maka da wayarka. Sannan idan suka samu Fulani su tsare su ce lalle sai Fulani nan sun ba su zakka. Wanda ya bada zakka su bar shi, wanda kuma bai bada zakka ba su kwace dukiyar shi su tafi da ita gaba ɗaya. Sannan kuma idan sun samu 'yan kasuwa masu shaguna, shi ma za a ce lalle su fitar da zakka. In ka fitar da zakka ka huta, in baka fitar da zakka ba za su iya kwashe kayan shagon su tafi da shi gaba ɗaya. To ko bidiyon da muka sa muku a kwanakin baya, kun ga dai sanadin irin wannan karɓar zakkan ne ya haɗa su faɗa da mutane. To yau kuma sun fitar da wani sabon bidiyo inda suka zauna sun kai kimanin sama da mutum 1000 suna yi mutum kan ta inda za su bullo ma Najeriya, inda ɗaya shugabansu daga ciki ya tashi yana musu bayani, inda kowa ke sauraron sa yana faɗa da wannan yare nasu, wanda dai duka dai yaren nan ba kowa ne yake iya gane yaren su ba, domin dai su dama asalin su wa'innan mutanen ba Hausawa bane ba, a'a an ce ma daga wata ƙasa suka zo. Duk da dai an ce daga cikin su akwai wa'inda suna jin Hausa, to amma mafi yawanci wannan jawabin da suka yi sun yi shi ne da yaren su, wanda su kaɗai suke iya gane wannan yaren, sai kuma dai 'yan ƙasar su. To amma dai da yake shi harkar social media, ka san duk irin yaren da kace ke ji, to lalle dama akwai mai irin wannan yaren. Idan ka sa shi a shafukan sada zumunta, duk masu jin wannan yaren lalle za su saurara, kuma dole za a iya samun wasu wa'inda za su fito su fassara irin wannan yare. Sai dai muna kira ga mutanenmu Hausawa da kuma wa'inda ba Hausawa ba, lalle duk wanda suke jin wannan yare na wa'innan mutane, to ya kamata da Allah wannan bidiyo su ɗauke shi su yi filla-filla domin su bayanin shi yanda kowa zai fahimta. Haka kuma musamman gidajen jaridu, su ya kamata a ce su ma sun ɗauki irin wannan labari sun yaɗa shi, sannan kuma sun fassara abin da wa'innan mutanen suke nufi, domin ka san su gidajen jaridu kowane irin kalan yare suna jin shi, suna kuma iya fassara shi, musamman gidan jaridar BBC. Duk da dai dama a kwanakin baya gidan jaridar BBC sun kawo labarin cewar lalle wa'innan mutanen sun je sun kashe jama'a a Sokoto, kuma har yanzu mutane da dama suna fitowa suna kira akan gwamnati lalle ta fito ta yi maganin wa'innan mutanen tun kafin a samu su yi ƙarfi, domin Boko Haram ma lokacin da suka zo da haka suka zo, inda suka nuna cewar lalle addini ne ya kawo su, inda suka bude islamiyu, suka bude makarantu daban-daban har da kuma makarantar boko, amma sai dai sun ce tsarin da ake bi ne na makarantar boko bai yarda da shi ba. Dalilin da yasa a wancan lokacin Boko Haram suka dinga faɗa da gwamnati, kuma zuwan Boko Haram a Najeriya tsakanin Allah an yi asara wacce ba san iyakarta ba, tunda Boko Haram tun suna faɗa da gwamnati suka dawo faɗa da talakawa, wanda a lokacin nan Boko Haram sun kashe talakawa, sun kashe manyan masu kuɗi a ƙasar nan. Sannan kuma a lokacin baka ji ba baka gani ba, sai a maka shari'a ce kai dan Boko Haram ne, sanadiyar haka 'yan sanda da sojoji su kama ka su kashe ka. Kuma ku da kuke ji na, ni na san ko da ku a unguwarku haka bai ta faruwa ba, ya taɓa faruwa a wata unguwa, domin wani lokaci za ka ga daidai ka duka kai fitsari a wancan lokacin sai ka ga an ce maka dan Boko Haram ne, jama'a za su iya tasowa su kama ka da duka, inda za a ce ai bam ne za ka aje, kai kuma ka ce ba bam bane. Wani lokaci a haka sai a kama mutum a ƙona shi, daga baya ma wani sai a fahimci baƙo ne
bako ne ya zo wannan anguwar lalle ba dan boko haram bane bayan an riga an kashe shi. Dan shi yasa da dama ko da wani lokaci hukuma ta ce idan kun ga mutum a unguwarku wanda ba ku yarda da shi ba to kar ku sake ku buge shi ko ku zage shi. In kun tambaye shi ba ku gane dai dalilin abin da ya kawo shi ba to ku dauke shi kawai ku mika ma 'yan sanda domin su ne za su yi bincike su tabbatar da wannan mutumin da me zo kuma daga ina yake, ba wai ku kama shi da duka ba. To kaga shi yasa wa'annan mutanen tunda aka gansu da bindigogi aka yi maza aka gaya ma hukuma domin ita ke da ikon da za ta iya kamo su da ƙarfin tsiya sannan a gurfanar da su a zaunar da su a yi cikakken bayani da su a fahimci shin addini ne ya kawo su zaman lafiya kawo su yi ko ba zaman lafiya kawo su yi ba. Duk da shi wannan babban malamin addinin ya ce lalle wa'annan mutanen da suka zo suna yakar 'yan ta'adda ne domin a ƙauyukun da suke ya ce gaba ɗaya sai da suka kori 'yan ta'addan wajen su suka mamaye wannan bangare. To amma kuma daga baya su ma yanzu sun zo ma 'yan ta'adda domin har sun fara kai hare-hare suna kashe mutane. Lalle wannan malamin ya yi bayani filla-filla tun daga farko har ƙarshe wanda lalle idan ka zaure ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe za ka ji cikakken bayanin da malamin ne sannan kuma za a gane lalle wa'annan lakura daga wata ƙasa suke sannan kuma za a gane lalle cikakken asalin su domin wa'annan lakurawan gaskiya irin bindigogin da suke da su ya fi ƙarfin bindigar Bello Turji domin ko Bello Turji ya ga wa'annan mutanen dole ya ji tsoron su. Mu dai kaga yanzu a Najeriya babu wanda ake shakka kuma babu wanda ake tsoro kamar Bello Turji domin duk inda ka je yanzu Bello Turji labarin shi ya kai musamman a Najeriya amma har ƙasashen waje lalle sun tattara ɗan ta'adda Bello Turji. To kuma shi ma haka shekau ya zo ya wannan zamanin shi lokacin da ya zo ya addabi ƙasar nan haka sojoji da dama sun fito suna ikirarin cewa sun kashe shekau. To amma duka magana da suke ƙarya ne inda shi kan shekau da kanshi zai fito ya bayyana kanshi da kanshi ya ce wannan kanshi da aka ƙarya ne. To amma dai a ƙarshe shekau shi ya kashe kanshi da kanshi lalle haka wannan labari ya zo ya same mu. To kuma yanzu kullum ana ta ƙoƙarin a magance 'yan ta'addan da suke damun mu sai kuma ba a maganin su ba kuma ga wa'annan yanzu sun bullo. To yanzu fa Najeriya ta shiga hali kala-kala ga yunwa a ƙasar nan sannan kuma ga tsadar rayuwar da ake fama da shi ga 'yan ta'addan nan yanzu sun fito kullum sa ta kashe mutane ana kwal a kashe su Bello Turji ga wani sabon kungiya ta fito. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa kai sharing din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Ta'adda ba to mu da akwai 'yan ta'adda wannan yankin to ma sai aka samu wasu wa'anda ake kira lakurawa su ba Fulani bane mafi yawan su zaka ga ko dai buzayi dan mafi yawa ma wanda aka kashewa zaka ko kaciya gaba ɗaya ba su da mutanen Mali na mutanen Burkina Faso da wasu mutane na Nijar da sauransu su da suka zo nan ƙasar tamu a wayannan dazuzzukan farkon abin da sun ka fara wa al'umma cewa sun zo don su yi yaƙi da 'yan ta'adda za su kore 'yan ta'adda kuma suka yi haka ɗin don duk inda bandit yake a cikin wa'annan dazuzzuka sai da sun ka shiga sun haka na kashewa sun ka kora na korawa. An fahimci abin da nake so in faɗa to su daga cikin matsalarsu farko sun zo mutane da gwadin cewa kamar suna da addini ko addini a manufarsu da yanzu ma abin da ke faruwa a yankunan mu in suka kama ka kana aske gemu gaba ɗai to za su yi ma faɗa su sa ka dole sai ka aje gemu in su ga wandonka yana ja ga ƙasa za su yi ma magana dole ka ɗage wando. Amma kun san matsalar kuma shekaran jiya rana ladin da ta gabata sun kai mauludi kuma sun kaɗu sun kai mauludi kuma an taru kwarai an gane ko to kaga wanda ya ce ka ɗage wando ya ce ka aske gemu in wani zo sai ya ce to kaga izala na ko ahlus sunna ne to ma kun sun yi mauludi. Sannan na gaba kuma in so a gane ka za an shi wayarka alalaba in an ji waka to za ka kwanta a yi ma buloli za a zane ka a goge waƙoƙin a ce ba a sauraren waka. Shekaran jiya ranar larba sun shiga kasuwa ta garinmu ranar larba wagga larba da ta wuce ta banda jiya suka bi makamai ai duk bandit da gani ba su da makaman da a gare su sun shiga garin nan gari da suka shiga sai suka bi shaguna duk mai shagon da ke sayar da sigari sai a tattaro duk kaya sai a je a banka musu wuta a kone kuma akwai rahoton suna isa sun sani gwamnati ta sani da sauransu duk an san da wa'annan. To kaga tun suna 'yan kaɗan farko sun zo da suka zo cikin garin Balle da rana suka shiga gidan sarki sun ka kama shi sun hakwantar da shi sun ka yanke shi sun ka dawo suka shigo garin Balle suka zo inda bes na sojoji yake sun ka ɗauki motar sojoji
tare da alburusai da manya-manyan makamai sun ka wuce da su ba a kama su ba. Kuma suna zuwa garuruwa da yawa. Ka yanzu maganar da nake yi muku, akwai garin da suke zuwa an samu matsala sai suke hukunci, za su ce ma hakimi ya aka yi hukunci, in bai daidai ba a walwale hukunci, in ya ci a hukunta hakimi a hukunta shi. In suka je ran juma'a suna zuwa sallar juma'a, in suka je liman bai iya larabci ba ko yana huduba yana kurarra, sai su ce liman ya shido, sai wani cikinsu ya hau ya yi huduba ya ba da sallah. Ta ce liman ko ya koma makaranta ko a kawo wani a yi mai interview, sannan a ce shi kuma ya ci gaba da bayar da sallah. To shi kaga ya kamata tun suna farko a ce an ɗauki mataki, to ma yanzu ba ruwan gwamnati, sai abu ya wuce wuri sannan a zo a ce kuma za a ɗauki mataki. To wannan irin abin da ya faru da wagga matsalar, an kamar ta sayar da ta girma. Wai kun sai yanzu ita gwamnati, ni a nau tunani ba ma da gaske take faɗa da 'yan ta'addan ba, kawai sun ga guguwa ta siyasa ta taso musu za ta ci su, don mutane ba za su ci gaba da tsura ido ana kashe su ba, ana kashe Fulani ana kashe Hausawa. Ai wannan matsalar kowa ta shafa. Ba Fulatani an hana shi kiyo, in ba dan ta'adda kake ba, su 'yan ta'addan ba su bari kai kiyo, ko su je su kwashi shanunka ko su kora ka, dole ka bar daji, ko dai ka shiga a yi da kai ko ka rasa dabbobinka. To su Fulanin mu inda an na kwarai, kai 'yan ta'adda wallahi ba daɗi suke ji ba, kamar yanda an kai ta magana. Shekaran jiya muke magana da wani wanda a garin Galadi, kaga suna kusa da kusa inda ake ta'addancin, yace wannan Halilu Sububuɗin ya tara kuɗi har bai sa abin da zai yi da su ba. Kwanan baya da gadamanan nan wasu kuɗinsa miliyan 50 cikin kuɗin da ya aje, sai ruwa na taba sun kai hunhuna sun ka lalace. Wala zuwa ya cikin gari yayi gina haka da shi da sojoji ne da yake cewa suka yi gina a tsakiyar gari inda kawai ake ce magarka, yasa wa'annan kuɗin ya turbuɗe, ya ce a mai da ƙasa a rufe, ya ce kuma sai ya ga wanda zai tone ƙasan nan, ya ce zai ɗebi kuɗin da an na ƙwarai wa'anda ba su lalace ba, kuma an ka rasa wanda zai zo ya tone ya ɗebe na ƙwarai. Kaga da an bari ya girma, miliyan 50 ko gamu muna jin yunwa. Sannan kai ku bari ku jiya, da yawa wa'yanga da ake magana cewa 'yan ta'adda ne, suna da dabbobi, kuma dabbobinsu ana kai musu dussa a daji, tireloli. Wani wanda abin ga yake faɗa mai, ya ce wala su sun sani, za ga sadda ake zuwa da tireloli ana shiga ana wucewa daji ana kai dussa. Wake kai mai ita a daji? Kuma an san mutanen da suke hulɗa da su, wanda suke ba suna sai musu dussa suna aika musu. Allah ya shiryar da al'ummanmu. Da haka dai matsalar tsaro, to kun gani, da haka dai matsalar tsaro wala matsala ce wadda adda yawa. Dole in ana son gyaranta sai an dawo an koma ma addini, ya addini ya ce. Kuma wala da yawa su ma Fulanin wa'anda an kasa ta'addancin an yi amfani da su ne da abubuwa. Na farko dai ana ganin suna da karamcin wayewa, an gane ko, wa'anda an zaune a daji cikinsu. Za a je a ɗauki mutum da Hausawa za a ɗauka tewa, za a yi kidnapping tare da su, amma an je daji an kira waya sai a ce ba Fulatani ya yi magana. Shassa mutane ke cewa Fulani ne, don mafi yawa wayar da aka yi sai ka ji duk mafi yawa muryar ba Fulatani ne. Shi ba Haushe yana ciki amma ba zai yadda ya yi magana ba, dan shi yana da wayo, zai ce shi ya yi magana an san murya ta gari za a yi saurin kama shi. Da masu da ba su hulɗa da mutanen gari, su ko su yi magana an ji muryarsu ba a ma san su ba balle a gane muryarsu. To da haka aka yi ta yada abin har abin ya kai inda ya kai a yanzu. Da haka muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya kawo muna mafita. Da haka gwamnati ya kamata ta ji tsoron Allah ta yi da gaske, jami'an tsaro su yi da gaske. Wala jami'an tsaro da yawansu su ma suna amfani da matsalar tsaron wurin kwasa dukiyar al'umma. Su je wurin 'yan ta'adda, 'ya an kamo a ɗora musu kuɗi da yawa. Ai kun jiya dai da yawa kana ji ana faɗi an sha kama ɗan ta'adda, sai a zo a sakai, a sake kama shi, a sake saki ne, biya yake yi ana sakinsa. Ni na ga bidiyon wani yake faɗi, shi da aka kama shi ya ce wanga kamu da aka yi mai shi an na 7. A ce to ya kai ta, ya ce na farko dai da an ka kan mai ba ma je ko ina ba, tun cikin mota
kai mu a ƙasanmu akwai wanda an ka kama wala da aka kan mai sai ya faɗi a garinsu a gidanai yana da kuɗi kaza an ka je an ka ɗauki kuɗin kuma ƙarshe saki ne an kai. Akwai jami'in tsaron da ya zama a wurarenmu ya kashe mutane da yawa da sunan 'yan ta'adda, shi ya kai garinmu ƙasanmu da an ce yana biɗakka to an ɗauki kawai Azra'ilu ne ya kira ka dan zai kashe. Lakurawa sun kashe mutum 15. Su wane ne Lakurawa? To, Lakurawa dai wata kungiya ce wadda take ikirarin jihadi ta bayyana a halin yanzu, wadda ta hada kasashe kamar guda 5 zuwa 6, ta hada da Mauritania da Mali da Burkina Faso da kuma Niger da Nigeria da kuma Chadi. Lakurawa dai kungiyar tana ikirarin jihadi ne kamar yadda na faɗa muku, sannan a ciki suna amfani da miyagun makamai, sannan kuma suna bi gari suna wa'azi. Me yasa da kawo muku labarin Lakurawa? Shine Lakurawa da su shigo kasar Najeriya, inda suka shiga jihohi guda 2 kamar su jihar Sokoto da kuma Kebbi, har sun kama wasu local government kamar guda 5. Akwai Tangaza, akwai Gudu, akwai Illaila, akwai Binji, akwai Silami. Su ne local government din da wato wannan Lakurawa suka fara kamawa a kasar Najeriya. Sannan Lakurawan nan suna bi suna wa'azi gari har ma suna amsar haraji da kuma zakka. Idan suka zo za su amshi zakka a wajenka ko haraji baka bada ba, sai su kaɗe ma dabbobi su wuce da su har sai lokacin da zaka zo ka biya su kuɗin harajin su ko kuma zakkan su. To me faru? Lakurawa sun kashe mutum 15. Mutane 15 din da suka kashe a jihar Kebbi shine dalilin wani abu da ya faru. Sun je amsan zakka wajen wani mutum bai ba su ba, sai suka kada shanin shi suka wuce da su. To kasancewar an gansu ba da yawa ba, yasa al'umman gari suka yi fitar farin dango, aka bi su dan amso mai dabbobin shi. To anan ne dai aka fata kashi, aka kashe mutanen gari mutum 15, sannan su kansu Lakurawa an kashe wasu daga cikin su. Wannan Lakurawan dai suna kira ga mutane, suna nuna musu cewa su ba su yarda da jami'an tsaro ba, sannan kuma ba su yarda da duk wani aiki na gwamnati ba, hasali ba su yarda da makaratun boko ba gaba daya. Ni zan iya cewa a mahangata sun yi kama da 'yan Boko Haram. To amma dai ba 'yan Boko Haram bane, dan wannan ba iya Najeriya bane kawai. Me za ku iya cewa game da wannan kungiyar? Idan na ƙara bincike akan su, zan kawo muku ci gaban wannan bidiyo. Al'umma, ko kun san muna cikin masifa na bulluwan wannan sabuwar kungiyar da ake magana? Ko kun san girman masifar da ke ƙara tinkaran arewa? Ko kun san girman bala'in da ke ƙara tinkaran arewa? Kar ku manta da cewa Boko Haram ma da haka ta fara. Ana ɗaukan abun wasa-wasa, har ya zo ya yi girman da duniya ta ji wannan labari. Jama'a, haka 'yan bandit masu kidnapping aka fara abun nan kaman wasa, ana ganin ba komai bane, ya zo ya zama gagarumin abu. Wallahi 'yan social media, tunda mun yadda gwamnatin tarayya na jin kukanmu, tunda mun yadda muryoyinmu na zuwa, ku tashi mu yi yaƙi mu gaya wa duniya halin da arewa take ciki. Wa'annan mutanen su ake kira da Lakurawa, wata kungiya ce da suka shigo arewacin Najeriya ta yankin Zamfara, Sokoto da Kebbi. An ce a satin nan sun kashe ɗaruruwan mutane a Kebbi. Ni na ji wannan labarin kamar yadda na gani ana bugawa a gidan jaridu. Haka Boko Haram ta fara. Jama'a, tunda mun yadda saƙonmu yana isa ga gwamnati, ku tashi mu gaya wa gwamnati cewa a kawo ƙarshen wa'annan mutanen kafin su yi ƙarfin da komin kukan babu mai ji. Wa'annan mutanen an ce suna ba wa samari naira miliyan 1 don su jona kungiyar su. Wallahi idan suka wa mutum 5 tayin wannan miliyan 1, ba lalle a samu mutum 1 mai imanin da ba zai karba ba. Tunda ana iya ba wa mutum naira 500 ko kuma taliyan naira 300 ya sai da ƙuri'arsa, ina ga an ce wa mutum ga naira miliyan 1 zo ka shiga kungiyar nan kuma an fake da sunan musulunci. Wa'annan mutanen sun bude kungiyar nan suna da awon musulunci ne, kuma ƙarya ne, kafirai ne. Wayannan mutanen sun shigo da wannan kungiyar suna da awan su za su kawo shari'ar musulunci, kuma ƙarya ne, kafirai ne. Wallahi da ni da ku da muka yadda cewa idan mun yi magana a social media sako na zuwa, ku tashi mu wayar ma mutane kai akan wayannan mutanen. Wallahi ba karamin masifa bane take tinkaran arewa. A yunwar da muke ciki, a talauci da kalubale da kuncin rayuwa da dan arewa yake ciki, ba kowa za a iya mai tayin naira miliyan 1 zo ya shiga kungiyar da ake mai da awon musulunci ne, wanda a san da muke wa musulunci muna ganin za mu iya shiga wannan kungiyar ko ba a bamu ko sisi ba. Ina ga an same ka a ƙauye, dama jahili ne, ba arabu ba boko, ba kai san ilimin addinin ba, a maka wa'azi, a janyo aya a fake da shi, a janyo hadisi a fake da shi, a nuna maka Allah zaka bi, kuma ga kyautar miliyan 1 ku ce yaran nan ba za su jona wannan kungiyar ba.
muna daukan abun nan wasa ko an ce ya fito influencers din mu yan social media mun fake da wani shirme ga abin da ya kamata idan mu ya zo kai har yanzu bai zo ba ko to idan muka yi wasa wannan kungiyar ta yi karfi sai ta yi karfin da ko mun yi kuka babu mai sauraron mu daga haka Boko Haram ta fara duk wani abu da kake so ka kawo arewacin Najeriya in ka fake da addini sai ka yi karfin da ba wanda ya tunani ko wannan gwamnatin da aka kafa ake zaluntar talakawa an kafa ta ne da kalmar musulun fakewa aka yi da addini wallahi ina an karar da mu ku tashi mu yaki akan wannan tsinanniyar kungiyar akan wayannan mutanen ta